Masu kallon mu barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a cikin wani sabon shirin bincike. Wannan shiri zai rinka zuwa muku daga wannan tasha na YouTube wato Goza TV. Kuma a yau muna tare da babban bako dan zan iya cewa mun yi kamu babba wato Muhammad Musa Aminu Gude, wanda ma'aikacin jarida ne a nan kafar yaɗa labarai na Liberty TV da ke nan garin Kaduna. Malam Muhammad, barka da shigowa. Barka da fata an shigo lafiya. To yau batun da zamu tattauna batu ne mai girma, batu ne da ya shafi harkan jarida, kasancewa kai dan jarida ne kuma cikin ta ka tashi har yanzu ma kana aiki cikin ta. Da farko za mu masu kallo na sun za su sani shi idan aka ce aikin jarida me ake nufi da aikin jarida? To ba komai bane aikin jarida face wato neman labarai da kuma tattara bayanai domin a yada wa al'umma ta hanyar kafafen yada labarai irin su kafar talabijin, rediyo ko kuma ita jaridar ta bangaren na karantawa. Yawa wannan shine yake wato aikin jarida ke nufi a yadda za a ce a nemo labari, musamman ma labari wanda mutane ba su san da shi ba ko kuma wanda suke neman ƙarin bayani akan shi, wanda wato sun fara bibiyarsa amma ba su san karshen sa ba. Kai aikin ka ne dan jarida, ka je ka zakulo shi, ka bi kadi, ka bi ba'asi domin ka zo ka yada musu. Wannan shi ne aikin jarida. Idan muna iya cewa wani lokaci da zaka ji al'umma sukan ce mutum bai san yawan labari, za ce kai ka cika san labari kamar dan jarida, za mu iya cewa sun yi daidai kenan. Wannan ne da wannan bayani da kai yanzu. Wannan al'ada ce ta dan jarida. Ai dan jarida da mu ana so ake sa a surata ake kiran dan jarida communicator. Ma'ana mai surutu. Ana son dan jarida ya zamanto wato mai zummar mai sunsuno labari duk inda yake. Menene ya faru a wuri kaza, menene ya faru a wuri kaza, ka tattara ka yada wa al'umma ta hanyar kafar rediyo, talabijin ko kuma ta hanyar rubutu, ma'ana print ko kuma ce jarida a hausance. To shin kowa zai iya zama dan jarida ko akwai wasu ka'idoji ne da dokoki da dole sai mutum ya bi sannan za a iya kiran shi da suna dan jarida? To gaskiya akwai ka'idoji, akwai bangaren da wato ko da mutum yana aikin jarida idan bai taba wannan bangaren ba za a kira shi dan jarida ba. Akwai kuma wato bangare wanda za ki ga mutum ba aikin jarida ya ba amma kuma yana iya ba da gudunmuwa akan wani abu da ke da alaka da aikin jarida. Saboda haka dan jarida mutum ne wanda wato ya samu horo a makaranta, ya san ka'idoji da dokoki na aikin jarida, wanda zai bi waɗannan ka'idojin da dokokin domin aiwatar da aikin shi a dan ba da gudunmuwa ga al'umma. Amma akwai waɗanda ba 'yan jarida ba ne amma saboda zama da 'yan jarida, wato zama da madaukin kanwa shi ke kawo farin kai ko yau, wato zama da 'yan jarida ya sa kin san aikin jarida aiki ne wanda mutane suka yi sha'awar shi cikin lokaci kaɗan. Ni inda ka zo na dan jarida ka ga yadda yake aikin kai ka ce kai ma sai ka ji kana sha'awar yawa. To idan mutum ya kasance tsinci kanshi cikin wannan yanayin, to akan tallafa masa, a nuna masa yadda aikin yake, shi ma ya fara bada gudunmuwa. To amma wannan kai tsaye ba za ka iya ce mai dan jarida 100% ba. Dan jarida shine wanda wato ya karanci bangaren aikin jarida ko kuma ya san wani abu da bangaren. Kamar yadda na faɗa miki, akwai mutane waɗanda suke ƙirƙirar sha'awa na aikin wanda akan tallafa musu, to amma akan tura su wato su karo karatu, training wurare kaza, wurare daban-daban, domin hakan ya kara wato haɓaka wato sanin su, wanda in suka zo za su aiwatar da aikin jarida wanda kai in ba ka sani ba ma za ka ɗauka wato ɓangaren su ne. To da nan su ma suna iya zama ɗan jarida, amma dai wanda ake kira ɗan jarida shine mutumin wato da yake aiwatar da aikin jarida ta hanyar bin dokoki da ka'idoji, wato biyo bayan horon da ya samu daga makaranta da kuma ƙarin kamar kwasa-kwasai na wannan aiki. To ga dukkanin kowane aiki da mutum ya sa tsinci kanshi a ciki baya rasa kalubale, shin wasu kalubaloli ne 'yan jarida suke fuskanta a cikin aikinsu? Ai ina ganin babu wani aiki mai kalubale a duniya idan kika cire aikin soja. Kusan zan iya ce miki wani lokaci ma aikin jarida ya fi aikin dan jarida ya fi soja zama hatsari. Yanzu dai inda aka ce miki wato ana fagen daga, dan jarida shi ke zuwa ya ɗauka. Kina ganin yaƙe-yaƙen da ke faruwa a sassa daban-daban na duniya, an ba don gudunmuwa da kuma wato jajircewa ta 'yan jarida ba, duniya ba san me ke faruwa ba. Dan kika dan jarida ne ke wurin ana masayar wato harsasai tsakanin bangarori biyu amma shi yana tsakiya ba tare da wata kariya ba. Kin ga a wannan fagen dan jarida ya fi
soja zama hatsari, saboda soja yana da kariya, yana da riga da ake kiran ta bulletproof. Dan jarida ko daga shi sai kayan aiki, kin ga ɗaya daga cikin kalubale kenan. Sannan kuma kalubale na biyu shine dan jarida shi a koda yaushe baya yi wa kowa daidai, saboda yana tsaka-tsaki ne, yana tsakiyar al'umma da mahukunta, ma'ana al'umma da gwamnati, kuma yana tsakiya da al'umma da gwamnati, al'umma da al'umma. Misali party A da party B suna da matsala, a kai a matsayin ka nan jarida za ka shiga tsakani domin ka yi ma kowane bangare adalci ta hanyar tattara bayanai, ka bada wato ka bayyana abin da ya faru tsakanin su. To a wannan gabar idan wani bangare wato wani bangare ya ga abin bai mai daɗi ba, kai zai dora mu laifi a matsayin ka dan jarida. Haka a matsayin ka na wanda kake tsakanin al'umma da gwamnati, duk abin da ka yada wanda bai yi ma gwamnati daɗi ba, kai za ka dora laifi. Haka su maluma duk abin da dan jarida ya yada wanda bai musu laifi ba, za su ce shi ne ya je ya kai. To saboda haka shi dan jarida bai da da ma kowa, to dama shi haka yake. Wannan kuma wuri ne tun daga makaranta za a fara nuna ma cewa ba ga fa kalubalen da ke cikin aikin. Shi yasa aikin shi jarida ba na rago bane, aiki ne na jajirtattu, aiki ne na sa kai, a wanda za ka kudurta a ranka cewa za ka ba al'umma gudunmawa ce. Saboda menene idan ba 'yan jarida ba al'umma, kamar yadda idan ba al'umma ba 'yan jarida. Yanzu kaddara a ce yau kafafen yada labarai an wayi gari kwana uku kafafen rediyo sun kulle, talabijin sun kulle, jaridu sun kulle, wato za ki ji duniyan kamar wata me zan ce ma, kamar kai za ka tsinci kanka wani yanayi ne, kamar kana wata duniya ne wacce ba wacce wato kasanta ba, saboda an dauke wuta yawa kuma ya tsaya ce yawa wannan yana cewa shi aikin jarida shi ke tafiyar da duk wata al'umma. To akwai wani wato batu da yake yawo zan iya cewa a wurin al'umma, musamman waɗanda su ba aikin jaridan suke yi ba, na zarge-zarge. Muna iya cewa musamman abin ya fi karfi ta bangaren mata, wani lokaci akwai mata bangaren maza, za ka ji ana alakanta duk wani ɗan jarida da wani hali wanda yake ba mai kyau ba. Shin menene gaskiyar lamari, kuma kai a matsayinka na ɗan jarida, shin ya su 'yan jarida suke jin irin wannan kace na ce da mutane suke yi a kansu? Eto ba za ka raba kanka da zargi ba a matsayinka na dan adam, musamman ma a wannan aikin namu. Ko shakka babu akwai mutanen da suke ganin cewa bari fara daga bangaren mace, duk macen da aka ganta tana aikin jarida sai a dauka ai wato ta fito wata hanya ne, ko kuma a wannan yanayi da take na wato a wannan aikin nata akwai wasu abubuwa waɗanda ba su dace da ita ba, ba su dace da mutuncinta ba, wanda ake aiwatarwa da ita kafin a bata wata dama da sauransu. To wannan kawai zargi ne, kuma shi zargi ba zai taba zama wato wani bangare na wani abu da za a tabbatar da cewa gaskiya bane. Saboda haka duk ba aikin jarida ba, kowane aiki akwai irin zarge-zarge irin waɗannan, amma dai menene bangaren jarida ya fi ƙarfi. Amma dai gaskiya kashi 100% zan yi ce miki duk wacce wanda kiga tana aikin jarida ta fetsare, dama can fetsararra ce, ko ba aikin jarida take ba, dama ko a gaban iyayenta take ba ta aikin kuma fetsarewan za ta yi. Saboda menene zan baki akwai misalai, duk wani wanda yake da wato tantama akan magana ta je ya duba 'yan jaridu mata, zan tabbatar mishi da cewa kashi 99 cikin 100 sai ya same su mutane ne masu kamun kai, waɗanda ba abin da ke wato ke gaba su face aiwatar da aiki, face ba da gudunmawa ga al'umma. Ya je ya duba, wannan abu ne a bayyane, yawa ba saboda ina ba da kariya ko saboda ina dan jarida ba, ka je ka duba a matsayin ka na wanda kake tantama, idan har kana ganin cewa abin da nake bada ina kokarin bada kariya ne, haka je ka duba 'yan jaridun da muke da su gaba ɗaya, ka fara daga inda kake har ƙasa baki ɗaya, amma waɗanda ka sani daga sassa daban-daban na duniya za ka ga cewa ba su da wani abu da ya wuce su ba da gudunmuwa, saboda ka aikin su ne ya kai su. Amma wannan zargi ne kawai wanda kuma baya taɓa zama gaskiya. To idan muka dawo bangaren abin da ya shafi wato rabe-raben aikin jarida, yanzu a baya ka yi bayanin cewa ya rabu kashi daban-daban. Akwai wanda suke yin harkar jarida na karantawa, akwai wanda suke yin na hoto na talabijin kenan, akwai wanda suke na murya na rediyo, akwai wasu mutane da su ma zan iya cewa suna yin aiki kusan shigen aikin jarida. Amma yanzu kai a matsayinka da dan jarida, kai zaka wayar mana da kai, wanda ake kiransu da paparazzi, wanda suke neman abin da za su nuna, don su ma idan sun yi abin da suka yi yadawa suke yi, su ya alakan su yake da aikin jarida. Ba za ka taɓa iya kawar da paparazzi daga bangaren aikin jarida ba, don saboda kusan zan ce paparazzi kashi 80 cikin 100 ko kashi 85 cikin 100 sun fi kusa da 'yan jarida. Saboda menene, duk wani sako da za ka yada ta hanyar hoto ko ta hanyar rubutu wani bangare ne na aikin jarida, kuma wannan shine aikin paparazzi. Paparazzi ba kowa bane face kwararrun waɗanda suka kware wajen ɗaukan hoto, masu bin taurari, mutane waɗanda suka shahara waɗanda ake kira celebrities a turance kenan, domin ɗaukar su ba tare da sun sani ba, kuma su zo su yada ma al'umma. To za ki ake dinga ganin duk yawancin
abubuwan da suke dauka yana fita ne ta kafar yada labarai, ma'ana ta bangaren jarida. Saboda haka paparazzi sun fi kusa da yan jarida, kuma za ki ga yawanci su suna da wato za ki ga yawanci su suna da wato suna zaman kansu ne yawancin su, musamman ma a kasashen da suka ci gaba. Za ki ga duk waɗannan paparazzi suna da kamfanoni nasu, suna da inda suke gudanar da harkokin su. Sabanin nan nahiyar Afirka, wanda ya ci ga paparazzi ba zai iya tsayawa da kafin shugaba ba, sai ya dogara da wasu ko bangaren jarida ko kuma su dai waɗanda za su tallafa masa. Saboda haka paparazzi da yan jarida kusan zan iya cewa suna tafiya tare ne, saboda paparazzi ba zai taba iya yada manufar shi ya kai labari ya kai ga gaci ba tare da ya shiga bangaren jarida ba. Saboda haka kusan za mu iya cewa dai abu ɗaya ne wanda ba za ka iya rabawa, suna tafiya tare ba ka iya rabawa. To idan muka dawo bangaren waɗanda suke sha'awa abin da ya shafi wato aikin jarida, wasu kaga daga kallo ne, wani zai ga ana gabatar da labarai, wani zai je murya ya ji wata ran shi ma ina a ce da shi yake yi. Shin me zaka ce wa masu irin tunani iya aikin jarida kenan, iya inda ya tsaya kenan, ka zo ka karanta labarai ka je gida? To aikin jarida aiki ne wanda yake da bangarori daban-daban, aiki ne wanda yake da rassa daban-daban. Shi yasa duk wanda yake aikin jarida za ki same shi wato yana da wato ilimi ta bangarori daban-daban wanda ake kira versatility a turanci. Aikin jarida aiki ne wanda bai daka ce wai ka dogara da wani bangare ba, wato kusan ko ina sai ka taba, ko ina sai ka taba. Shi yasa tun a makaranta akwai rassa daban-daban. Dan jarida zai iya zama marubuci, dan jarida zai iya zama mai karantawa, dan jarida zai iya zama abin da ake kira public relation officer, wato jami'in wato inganta alaka tsakanin kamfani da wato masu yarjejeniya da shi, ko kuma tsakanin wata al'umma wacce take hada-hadan kasuwanci da wani bangare ko kuma mu ce kamfani. To a rassa daban-daban. Saboda haka aikin jarida aiki ne wanda kusan zamu iya cewa abu ne wanda ya kunshi fannoni daban-daban. Idan dan jarida aka kyankyashe shi ya amsa sunan shi dan jarida, za ki ga sai inda ya zaba. Akwai kuma wanda za ki ga ya tattara gaba ɗaya yana aiwatarwa. To wannan shi yasa muke cewa aikin ba wai na rago bane, aiki ne wanda dole sai ka zance ka sa shi a ranka, kuma ka kudurta cewa zaka ba da gudunmuwa ne ga al'umma. Ba wai aiki bane kamar yadda wasu ke gani cewa ai aiki ne wanda ko da suke cewa wai ana shiga ko ba za ka yi kuɗi ba, ba za ka yi talauci ba, kuma ko da ka koya ko baka koya ba, indai kana so ka yi kawai za ka iya shiga. To wannan kusan zan iya cewa abu ne wanda dama kin so samu inda yake mun kaikayi. Babu aikin da ake yi wa karan tsaye irin aikin jarida. Za ki ga kowa dan jarida ne, musamman ma yanzu da muke da kafafen yada labarai na zamani wato social media. Kowa zai je ɗauko labarin shi na kanzan kurege wanda ba shi da tushe balle makama ya yada da sunan shi dan jarida ne, ba tare da ya bi diddigi ya tabbatar da abin da yake yadawa gaskiya bane. Wanda kuma hakan ba karamin kuskure bane, saboda hakan yana iya jefa dubin dubatar al'umma cikin matsala, kamar yadda idan dan jaridan ne ya aiki yadda ya dace yana iya ceto al'umma cikin matsala. A gurguje barin baki labarin wani abu da ya faru a shekarar 1984 a kasar Ethiopia. Wani bangare na kasar Ethiopia sun yi fama da yunwa, wanda a wannan lokacin mutanen bangaren nan suna ta mutuwa, amma saboda babu ci gaban wato rayuwa a wannan bangaren, duniya ma bata san halin da suke ciki ba. Sai da wani dan jarida ya ji labari ya tashi ya tafi wurin. Ina so in nuna mata gudunmuwar dan jarida ne ga al'umma. Da ya tafi wurin ya je ya dauka hotuna. A cikin hotunan akwai wani hoto da aka nuna wanda ga wani yaro nan ya tsimbure duk asusuwa jikin shi, ga angulin a bayan shi tana jira kawai ya faɗi ta cinye. Za ki ga angulin sun zo sun zauna a gefen mutane suna jira kawai su mutu su cinye. Ga wani yaro na saniya tana fitsari ya tara bakin saboda tsabar kishin ruwa yana sha. Wannan dan jaridar din ya dauka waɗannan hotunan ya tafi kasar Amurka. Da ya tafi kasar Amurka kan kice menene an yada kafafen yada labarai, cikin kankanin lokaci duniya ta yi yunkuri, manya-manyan mawakan kasar Amurka suka yi wasu waƙoƙi. Akwai da wata ɗaya daga cikin waƙoƙin wadda wato aka yi mata lakabi da Africa to America, wacce za ta ga su Michael Jackson, Stevie Wonder da sauran taurarin mawaka na kasar Amurka suka yi wannan waƙar We Are the World, We Are the Children. Kan kice menene an samu kuɗi sama da dala miliyan 100 aka zo Ethiopia aka bai wa mutanen na aka gina musu asibitoci aka ba. Yanzu idan kika je garin ba za ki taba cewa sun yi fama da wani abu da yake da alaka da yunwa ba. To kin ga wannan gudunmuwa kenan na dan jarida guda daya, ina ga a ce miliyoyin yan jaridu. To wannan ne yake nuna cewa shi aikin jarida gudunmuwa ne ga al'umma. Idan yan jarida suka tsaya suka yi aikin sa yadda ya dace, kusan zan iya cewa wannan shine zaman lafiyar. To ba aiki bane na samun kuɗi.
to ba aiki bane na neman suna, ba aiki bane na neman suna, aiki ne na gudunmuwa. Sannan kuma kowane aiki za ka yi dama ai babu ai idan ba za ka samu abin da zai taimake ka ba za ka kai labari ba, saboda ka aiki ne wanda dama dole sai ka sa a aiki ne ba za mu ce ba za ka yi kuɗi ba, dole aiki ne wanda za ka yi wanda dole sai kuɗin ne za su tallafa ma, za su taimaka ma wajen aiwatar da shi. saboda ko dai baka yi kuɗin ba ba za ka iya bakin talaucin nan ba, aiki ne wanda yawa za ka tsaya tsaka tsaki ne. To mun gode kwarai da gaske masu kallon mu, kun ji wato tattaunawar namu da bakon namu a yau wato Muhammad Aminu Gudu, kuma mun gode kwarai da gaske da ka kasance tare da mu, da fatan bisa da maka ara gayyatin ka za ka zo kai mana fashin to ni ma godiya nake da wannan dama da aka bani, kuma in Allah da duk lokacin da aka bani godan gayyatan ba zan yi kasa goye ba wajen ba da haɗin kai. To mun gode kwarai da gaske masu kallon mu, sunana Khadija Sa'ad da na gabatar da shirin nake cewa sai mun ƙara haɗuwa, mu kasance lafiya.